ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda daga zarar mun dora sabon bidiyo za ku samu. Idan bidiyon ya birge ku ku share ku comment sannan ku danna like. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, yau za mu kawo muku fa'idodi guda 12 ga masu amfani da man zaitun. Man zaitun yana da amfani sosai ga jikin ɗan adam, yana magance cututtuka da dama. Insha Allah yau za mu kawo muku guda 12 daga cikinsu wanda za ku yi amfani da su ku ji daɗi. Amfaninsa na farko, duk mutumin da yake da ƙarancin jini a jikinsa to ya samu man zaitun ya rika shan cokali 2 a rana, insha Allah zai samu waraka. na biyu, Duk matar da take so fatar ta yi laushi, ta yi kyau, ta dinga sheki ko da yaushe, to ta nemi man zaitun. Bayan ta yi wanka da ruwan dumi ta rika shafa shi akai-akai, insha Allah za ta ga yadda fatar ta za ta. na uku, Man zaitun yana motsa shawa ga mata ko maza waɗanda ba su da shawa sosai, to su rika amfani da shi kafin kusanta da minti 15. na hudu, Duk mutumin da ya samu kansa cikin wani yanayi na rashin karfin gaba, to ya samu garin habba ya zuba cikin ɗanyen kwai a kada a soya mishi da man zaitun ya rika ci kullum, insha Allah zai samu waraka. kada ka damu, duk wani magani da ka gani ka gwada za a dace. na biyar, Duk mutumin da yake fama da kyastu ya samu ganyen zaitun busasshe ya daka shi ya yi gari, ya hada da man zaitun ya cakuɗa shi ya rika shafawa lokacin da zai yi barci da safe, sai ya wanke shi da ruwan ɗumi, insha Allahu zai warke. na shida, Duk mutumin da ya kamu da cutar sikari ko in ce diabetic, to ya samu man zaitun ya hada da tsamiya ya jika su ya rika sha kafin ya yi barci, insha Allahu zai samu waraka. na bakwai, Duk matar da gashinta baya fitowa sosai ko yana fitowa yana kakkaryewa, ta samu ruwan zafi ta wanke kanta, ta samu man zaitun ta shafa a hannunta, ta rika shafawa a kanta ko da yaushe, insha Allah za ta samu gashi mai tsayi mai kyau in Allah ya yarda. na takwas, Duk mutumin da yake so fuskarsa ta yi fari, ta yi kyau, ta yi sheki ba tare da ta cutar da shi ba, to ya samu man zaitun da na habba ya hada su wuri daya ya rika shafa lokacin da zai yi bacci. Idan ya tashi da safe ya samu sabunin salo da ruwan dumi ya wanke fuskarsa. to lalle zai yi mamaki. na tara, Duk matar da take haila, take fama da ciwon mara saboda fitar jini, tana so ta samu sauki akan wannan ciwo, ta samu man zaitun ta gama da tsamiya ta rika sha lokacin da take haila, insha Allah za ta samu sauki akan wannan. na goma, Duk mutumin da wannan ciwo na asma ya kama shi, ya samu ganyen zaitun ko kuma 'ya'yan zaitun ya rika turarawa yana shaƙa wannan hayaƙin iya gwargwado ba tare da ya takura mishi, insha Allah zai warke. na 11, Duk mutumin da ya ga yana ramewa akai-akai, to ya samu man zaitun ya rika sha cokali 3, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da maraice, insha Allah zai yi kiba. Duk mutumin da yake fama da zazzabi mai tsanani ya rasa gane ma kanshi, ya rika shan man zaitun cokali 1 da safe, da rana, da maraice, sannan ya rika karanta ayatul kursi fuqawa 7 yana tofawa cikin man zaitun yana shafe dukkan jikin shi, insha Allah in Allah ya so da zai samu sauki akan duk wani zazzabi da yake damun shi, ko da na ciwon shedanu ne. na 12, Duk mutumin da yake da ciwon koda, to sai ya dinga shan man zaitun cokali 3 a rana, insha Allah zai warke. ku tarbe mu a bidiyo kashi na 2. insha Allah za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi da magungunan gargajiya bisa wannan tasha mai albarka, dandalinmu na matan aure ta kuce.